Labari zuwa ga pioneers. Akwai wata rana da ake ce ma Pizza Day. Kowace shekara 22 ga watan Mayu akan yi celebration din wata rana da ake ce ma Pizza Day. Wanda mafi yawanci daga cikin waɗanda suke cryptocurrency a yanzu, musamman waɗanda suka shigo daga bayan nan, ba su san meye Pizza Day ba. Pizza Day wata rana ce wadda wani bawan Allah ya ba da Bitcoin guda 10,000, 10,000 Bitcoin, shekara ta 2010, watan Mayu 22 ga wata, wato 22 May 2010. Ya ba da Bitcoin guda 10,000 aka bashi pizza, some pizzas, kamar yadda ya faɗa a cikin labarin da ya bada, wanda za ku ga hoton shi a gefe. Wato wannan darasi ne gare mu, amma mafi yawancin mutane sun kasa ɗauka. Don haka pioneers, wannan labarin ya kamata a ce kun ɗauke shi a matsayin darasi. Tun ba a je ko ina ba, inda za ka gane cewa mutanenmu suna da matuƙar mentality, wanda kai baka san yadda za ka yi karawa su da shi ba. Da yawa daga cikin mutanenmu sun sayar da Pi Network ɗinsu Naira 200, wasu sun sayar da Naira 300. Waɗanda suka sayar shi Naira 300, idan ka sayar da Pi guda 100 kan Naira 300, that means an baka Naira 30,000 a wannan lokacin. Wanda a yau da nake magana, duk Pi guda ɗaya yana Naira 1,300. That means idan a yau ne za ka sayar da wannan Pi guda 100 da ka sayar a wannan lokacin, za a baka Naira 130,000. That means kamar ka yi hasarar Naira 100,000 ne a wannan lokacin, saboda ka kasa hankurin wannan lokacin zuwa wannan lokaci. To wannan ba shi ne ƙarshen hasarar ba. Inda hasarar take, inda maganar take, inda kokin yake, shi ne lokacin da za a yi launching, za a yi shiga open mainnet. Domin maganar da ake PYDCV, Global Consensus Price, yana nan akan $314,000 US, kimanin Naira miliyan 518 da nake magana da ku a yau din nan. Gaskiya akwai problem. Ba ma san me zan gaya mutanenmu ba. Idan ka san baka mining din Pi ka fara, idan ka san ka yi shi ko kuma kana yi ka bari ka rike shi da muhimmanci, idan ka manta password ɗinka ka je ka dawo da shi, idan ka yi losing account ɗinka ta yadda ba zai dawo ba, ka buɗe wani. Wannan shine shawara ta ga dukkaninku. Ka riki Pi da muhimmanci. Wanda ke sai da Pi ne shi, haushin da zaka ji, ko wanda ya sai da ainihin ya ba da Bitcoin guda 10,000 ya anshi pizza, ba zai kai ka jin haushi ba, saboda kai ka shigo cikin lokacin da wannan darasin akwai shi, akwai darussa ɗaruruwa, amma kuma baka yi amfani da dama ba, baka ji abin da aka gaya maka ba. Ina muku fatan alkhairi. Pizza Day. Allah ya samu dace.